Assalatu wassalamu alaika cika makin ma'aikan Allah, labbaika sayyidil abrar matattaran asiran Allah, ya sayyidil alama. Ya bada arzikin haifar shugaban ko'ina, sannan a duniya komai da shi ne an kai. Mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami. Aya da karar salati kunshi al-Mustafa, sa'alibi ka sanyo azama bisa shurfa. Abubakar da Umar Usman na wallafa, Imam Aliyu komai sai ka da fata a yi. Mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami. Da za mu shirya mana na badoli ɗan zayyadi da a rayuwar nan dan su muke tanadi da al'umma ku zo yau ma da kitar zagaye mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami a nan cikin ƙasar Libya ne muke sha'ani da ku da su badolin dai na haɗa har da ni ranar muke rera duk cuta akwai magani muna da malumma duk shayar da mu za su yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami. So ka sha labari shigo ayari waɗansu na bayani wasu ko suna zikiri waɗansu ko kasiru duka can wurin za a yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami na ce akwai malamai ba zan tsaya haka ba sunan su za na furta ba zan shiru haka ba farkon su zan faɗa ba sai ka yi ƙarshen su ba ba za na furta zancen wata gaisuwa za na yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami. Shehu Sanusi ne adali sannan da malam sarari da ke shigar hankali dama mai zina don mu suna shiga yanayi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami ya sayyadi almai guduma ku ce Fatima kwarai muna da malam Awwal da sauransu ma sannan akwai annabawa mai yaban Fatima batuli ce cikin aikin da mara zami mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira zami muna da sha'irai masu yabo da kyan zuciya idan na ce da kawo sunan su zai sha wuya ka zo kawai ka sha kallo dan isar aliya abin da mai abin ne dayar da to za mu yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi muna jiran ku sai kun zo al'ummar sayyida ku zo mu tare mai shauki dan isar abida kowa ya zo da tsaraba da yabo gurin hamida muna ta marhaban ga mu a sabon yanayi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi bara da kai da mai girma dan gabar hankali salam alaiki ummar shurafa ummatar ali salam alaiki rahmar da na san biyu tozali da maulidin ki da mun shirya kuma dai za mu yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi ya rahmar da tallafe al'umma ko'ina da ke aka yi mukamin da ya zarce in bayyana wadar ki ce isa ce mun ga ta yin adina da zama ina ta mai gyanja ko wanda yanayi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi mana nufin na ce wai ke zarce duk kyamace dan an ka ce Fatima ba a batun kyamace matan nake gudu su duka umma ta yau fashe hakan abin yake mu kauna kawai za mu yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi isa gari da girma ban san da tamkar ki ba kuma abin da dara ban san irin naki ba mahaifiya da ɗaya ba a yau irin naki ba hakan nake gudu na yau ma faɗa za na yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi yake a can kina nan zancen ga an san da shi mutum da ke gabana shi ne nake arashi idan ya rata kaina kuma sai na yi murmushi ya sayyada kina nan lamarin ki ne za a yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi muna da yaran gidan si da abin sai da su a sayyadin mu malam Isa muna nan da su a sayyadin mu malam Yaya dama mu ne da su da sayyadi Hassan an shirya abin za a yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi mu ne muke gayyatar dukkan masu son Fatima ni ne kanan ku Musa yan uzurin Fatima sannan da naku Ashir ɗaya uzurin Fatima muna jiran ku sai kun zo zamarin za a yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi kira za mu yi mashiryayin maulidi da sayyida Fatima dangi. Assalatu wassalamu alaika cika makin ma'aikan Allah, labbaika sayyidil abrar matattaran asiran Allah, ya sayyidil alama.